Shirin Mamiyar 2030 kashi na 1. Rukun sakainar kashi daga shedin da aka yi watsi da su. Shin wai ta ina ma mutum zai fara bayani? Sannan da wasu irin mutane zai tattauna matsalar arewa? Arewatawa? Tab'i mutanen da har yanzu da yawansu ba su iya bambance hagu da damansu ba? Da su ne za a tattauna game da ajandan 2030? Ba batun reni ba ne, alhini ne mai magana take tare da jin takaicin yadda mutanen arewa ba su damu da yaudinsu ba, balle su damu da gobensu. Nan fa a gaban idanunsu suka ji Sayyid Ibrahim Alzakzaki na musu kashedin cewa akwai matsala fa. Turawa na shirin dawowa su mamaye ku, za a kore ku daga gidajenku. Za a amshe gonakinku, a tarwatsa ku, a kwashe dukiya. Suka ce kaji ɗan shi a makaryaci, ka ji fa. Da abin ya fara suka ci kwakwa sai ka ji suna cewa daman malam Zakzaki ya faɗi za a yi. Amma iyakar ta kenan fa, ba za su ce to me yace mu yi ko bari mu tambaye shi me ya kamata a yi. Kawai dai sun yi firar su ne a teburin mai shayi. Illa iyaka babban abin da za su yi bai wuce mayarwa Allah laifin ba da neman dole sai ya saukar musu da mu'jiza ya ɗauke musu bala'i, amma su suna nan kwance saboda sun rena Allah.